Assalamu alaikum mai tada tashar Unity FM a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Horon da Fulbe wanda muryar Fulani Peace Initiative Network ta ɗauki nauyin kawo mana a daidai wannan lokacin. Yau ma za mu tattauna kamar yadda muka saba, za mu duba yadda yanayin zaɓuɓɓuka suka gudana da irin hasashen da ake yi. Muna tare da mai fashin bakinmu a cikin wannan gidan rediyo. Assalamu alaikum, sunana Alhaji Kabiru Highlanders. Muna maka maraba da zuwa cikin wannan shirin. Sunana Saliu Umar Jamo. Alhaji Kabiru, gashi Allah Ubangiji, farko za mu fara mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin wannan zaben hankulan jama'a yana tashi, ana ta tunanai hasashe daban-daban. So alhamdulillah yau za mu iya cewa karshen tik. Alhaji Kabiru, mai ka iya tattaro mana tsaraba zuwa shigo? Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kamun zaben ana tunanin waɗansu abubuwa za su iya faruwa, ba ma a nan plateau ba, har a ƙasa gaba ɗaya. To farko dai mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Magana ta gaskiya, mun ɗan daɗe muna yin zaɓuka a ƙasa, ni da kaina ma, amma ban ga gwamnatin da ta yi ƙoƙari na cewa a yi zaɓe tsakani da Allah a kamanta gaskiya irin wannan ba. Kaga dole za mu gode ma Allah, mu gode ma wannan gwamnati, domin da mun samu irin wannan tun baya, to magana ta gaskiya da yanzu ƙasar mu ta fi haka. Saboda haka alhamdulillah mun gode ma Allah. Sai ɓangaren kuma al'umma sun yi ƙoƙari sosai, wadda saɓanin da za ka samu a gurin zaɓe ma ana kace na ce, wani ma har ta kai ana doke-doke. Amma wannan karan alhamdulillahi an yi lafiya, an ƙare lafiya, wanda kuma Allah yana da rabo ya samu. A nan muna kira ga 'yan uwa wanda bai dama ita siyasa ko in ce rayuwar duniya haka take, wata ran ka samu wata ran ba za ka samu ba. Mu yi haƙuri, na san wa'insu sun yi zaɓen da ba shi suka gani ba. To zaɓen Allah shi ne, dama kana yin naka, Allah yana yin nasa. Za ka yi ƙoƙari ka yi naka, ka bar ma Allah. To abin da duk muka gani mu yi haƙuri, haka Allah ya so, mu yi haƙuri. Insha Allahu fatanmu shi ne dama mu samu dawwammamen zaman lafiya a jihar Filato. Alhaji Kabiru, kafin zaben nan jama'a suna kuka da irin rashin kuɗi, maganan kuɗi da shauransu. Wannan zaben kamar zaɓukan baya, ka kalla ƙiri-ƙiri za a je a zo a tara jama'a, ana siyan ma mutane kuri'u, musamman matasa, ana shaye-shaye, kaga ana tayar ma jama'a hankali. Da ka ziyarci waɗansu guraren zaɓuka, ya wannan abun ya yi taimako ne ko kuma akasin haka aka gani? Gaskiya mun san cewa an shiga wani kunci na rashin kuɗi a ƙasa. To amma muka duba, gaskiya alkhairi ne. Alkhairi shine a ce an rasa rayuka, ba za mu ji daɗi ba, saboda rashin rai babbar asara ce. To alhamdulillah rashin kuɗin nan sai ya kawo wannan sauƙin na cewa ba irin wancan abubuwa da ake yi ba. Gaskiya zan ce maka, rashin wannan kuɗi a hannun al'umma, ko in ce hannun 'yan siyasa wanda su suke haddasa waɗansu abubuwan, gaskiya ya yi tasiri. Fatanmu shi ne yanda aka yi hakan, kuma nan gaba ma mu samu ƙarin ci gaba akan wannan wanda muka yi. So alhamdulillah na ga ka mika godiya ta musamman, sai kuma shi karan kansa INEC akwai godiya ta musamman gare su. Za ka ga da in aka yi zaɓe, tun kafin a sanar za ka ga ana fita ana ce ba mu yadda ba ka ga tashin hankali. Ta ya ka fahimci wannan hukumar INEC da ta yi da wanda ta gabata a baya? Ai ba haɗi, shi ne nake ce maka, ya zama wajibi mu gode ma wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu shugaban ƙasa Buhari. Saboda gaskiya a jagorancin shi ne muka samu wannan ci gaba. Kamar yadda ka faɗa, dama muna cikin layi ma za ka ji an ce ai wane ya ci, sai kai tunani ya aka ya ci. Su sun san abin da suka yi, amma yanzu gashi an kawo wani ci gaba. Dubin na'urorin da aka kawo, aka siye su da maƙudan kuɗi, kuma suka zo suka yi aikin da ake so. Saboda haka, ko da kai baka tare da wannan gwamnatin, ni na tabbata a zuciyarka za ka yaba mata saboda ƙoƙarin da ta yi na cewa hukumar zaɓe, domin in muka gode ma Allah, muka gode ma gwamnati, sai kuma mu gode ma hukumar zaɓe. Hukumar zaɓen nan kuma ta zo ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Saboda haka dukansu sun yi taka rawa, da gwamnati da shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu. Ba abin da 'yan ƙasa za su ce illa Allah ya saka masa da alkhairi, domin ya yi abin da ba a taɓa yi ba. Alhaji Kabiru, can baya in ka lura za ka ga siyasan Ubangida tana tasiri akan al'umma. In na tsaya a fatin suwa ne na ce, ya ka fahimci wannan a wannan lokacin?
ya danganta da rashin kuɗi a hannu ɗin. In ka duba yanzu gaskiya maganar siyasar ubangida tana so ma zan ce ma ta kau. Domin wannan karan an yi siyasar da ba wai akwai wanda zaka samu ma fatin baya san shi, amma an kawo wani mutum wanda yake da kwarjini ko kuma yake shi dattijo ka san akwai dattijo akwai kuma tsoho, to zaka samu wani shi dattijo ne ko da karancin shekaru ne da shi, wato mutum ne wanda ake ganin an bashi amana zai yi amfani da zai yi kokari ya rike wannan amana. To a nan sai mutane suke amfani da wannan damar, maimakon a ce an baka kuɗi a'a sai ka zaɓi cancanta kana wa wannan mutumin kyakkyawan zaton zai yi ma abin da ya kamata. Saboda haka in ma wani an ce siyasar ubangida, ni a tunani na bata yi tasiri ba wannan karan, in da ta yi yanzu bata yi ba. To alhamdulillah, Alhaji Kabiru nan kake ganin in Allah ya taimake mu muka daure a wannan lokacin, wani hasashe kake ma Najeriya kafin zaben 2027? Insha Allah in har muka dore da irin wannan zaben da muka yi, ina tabbatar maka kasashen da muke hange suka ci gaba irin su America, ko ba mu kamo su ba to muna kusa da su insha Allah a ci gaba, domin mun gane cewa gaskiya tana yin halinta a wannan lokacin. To Alhaji Kabiru, musamman mu in muka koma waɗansu wurare zaka ga ana yawan ta zagirtar waɗansu wurare irin tashe-tashen hankali, ga dai mun gani ci gaba ta zo. Ta yaya za mu kira kan hankalin jama'a wajen haɗin kai a ga an taya gwamnatin tama jama'an abin da take so, don kowane ɓangare na da nasa rawar da zai taka? Alhamdulillah, kamar da maganar da ka yi, abin da ya kamata mu da mutanen Plateau, duk wanda ka gani ƙoƙari yake yi dama a zauna lafiya. Za ka samu wani zai ce maka shi baya son PDP, wani zai ce maka yana so, wani zai ce ma yana son APC, wani ya ce baya so. To duka ni a yanda na gani, fatanmu shine a zauna lafiya, ko da ma waye ya ci fatanka shine a zauna lafiya. Kuma yanda na ga 'yan shekarun nan, mu mutanen jihar Plateau gaskiya zan iya ce maka ya zama a yi koyi da mu, saboda muna da bambance-bambance na addini, na kabila, bangare, amma alhamdulillah gashi mun haɗa kanmu mun yi zaɓen mu lafiya. Ku zan iya ce ma ko ɗan kaza ba a kashe ba a jihar Plateau, insha Allah. Kuma haka har zuwa wannan ƙarshe, misali har wannan gwamnatin ta zo, muna fatan insha Allah haka za mu zauna. Saboda haka muna fatan zaman lafiyar da muka samu a jihar Plateau ya ɗore, mu so junanmu. Ko da ni ɗan APC ne kana PDP kuka ci, ina da kyau ma in zo in taya ka murna. Murna shine mu ci gaba da samun wannan zaman lafiya da muke samu a Plateau. Ni ina tabbatar maka wallahi shine abinda ko da wani ya mun wata fahimta a waje, ni fahimta ta anan shine ni dai jihata da ƙasata ta zauna lafiya. Kowaye ma ya ci, ni buri na a zauna lafiya. Kuma ina tunanin insha Allah hakan ne zai dawwama a jihar Plateau da ƙasa baki da insha Allah. So Allah Ubangiji ya tabbatar mana. Amin. So daga ganin alama yadda shi aka ayyana shi ɗan takarar jam'iyyar PDP bayan cin zaɓensa, na ga ɗan Labour Party ya yi kokari ya congratulating na shi. To abin da daman ake so 'yan siyasa su ga suna tafiya tare. Alhaji Kabiru, yanzu wani fata muke ma wannan gwamnati? Alhamdulillah, fatan da muke ma wannan gwamnati in ta zo shine, farko dai shi mutumin Plateau kamar yadda na faɗa maka, shi fatansa a zauna lafiya. Wato ka fita ka je ka nemi abincinka, yaranka su tafi makaranta, ka je ka in kai mai dan zuwa wurare ziyara wurin abokananka ne, ko da cikin unguwoyin da ba naku bane, ka je ka dawo lafiya. Kai ma na wani unguwa ya zo naka, shine abin da mutumin Plateau yake so. Kamar ni dan kasuwa kuma fata na shine Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kuma bunƙasa tattalin arzikin mu ya bunƙasa. In zai yi ma ina roƙon gwamna ma ya ƙarfafa mana jarinmu a jihar Plateau. Insha Allah ina ganin aka bi wannan hanyar, farko a zauna lafiya, a kawo mana ci gaba, kamar yadda wannan gwamnatin ta yi, to muna so a ɗora. Insha Allah kuma a tunani na hakan zai wanzu a jihar Plateau da taimakon Allah. Allah ya samu zauna lafiya. Alhaji Kabiru, wannan cashless policy da aka yi ya affecting jama'a sosai, musamman waɗansu ƙananan 'yan kasuwa. A takaici masu ƙananan jari da masu sai da abubuwa irin abin wannan maganar transfer da wasu abubuwa ya ma kusan karya su. Ta wani kira ko roko kake ma wannan gwamnati mai shigowa da irin farfado da irin don duk inda kaga tattalin arziki ta tashi daga kasan take tasowa? Wannan tsari gaskiya na takaita kuɗi a hannun jama'a yana da kyau. To amma game da ƙananan 'yan kasuwa akwai damuwa. Damuwa shine yanzu ka ɗauka kamar ni ɗan kasuwa ne, kuma ina yin hulɗa da mutanen da suke karkara. In ban rike kuɗi a cikin aljihuna ko jakata na tafi da shi ba, ina tare da matsala.
in ni ina nufin kaina ya waye zan iya ma transfer, shi wanda zan samu din gaskiya shi bai da wannan wayewar. To a nan muna kiran gwamnati, alhamdulillah in baka manta ba akwai lokacin da suka ce ana so akalla a rana za ka iya cire 100,000. Kamar ni karamin ɗan kasuwa zan iya cire 100,000, sannan a sati zan iya cire 500,000. Ina ma maganan ɓangare na kenan, sauran kuma jama'a ma sun sani. To in zai yiwu a ce ina samun wannan 100,000 a rana, ina ga insha Allah ina samu irina muna samu, to duk waɗannan damuwoyi na rashin kuɗi mai yawa a hannunmu za mu samu sauƙin su. Amma ba in je banki ina bin layi, ina kan bin layin ma za a ce min 5,000 zan samu. Kaga ni magidanci ne, 5,000 ɗin me za ta min? Me zan a gida a rana cefanen nawa za ka yi? To muna kira da babban murya wanda abin ya shafe su, don Allah su yi ƙoƙari. Mun san cewa wayansu bankunan dama suna bin umarnin babban banki. Muna kira ga shi gwamnan babban banki Emefiele, tunda abubuwan a hannun shi suke, to yayi kokari ya ga ya cika wannan alkawari na cewa a rana za ka iya samun 100,000, a sati za ka iya cire 500,000 kamar mu ƙananan 'yan kasuwa. In aka yi haka ina ga insha Allahu wannan tsarin mai kyau ne, domin rike kuɗin a hannu a zuba su a buhu ko a gida, kaga a wannan zamanin hatsari ne. Hankalinka ba zai kwanta ba, domin in har ɓarawo ya gani kai ma ka san ba za ka zauna lafiya ba. To takaita wannan ya zama mana alkhairi. To amma a cika mana alkawarin na cewa za mu iya samun 100,000 a rana. Insha Allah ina ga muka bi wannan, alhamdulillah ci gaba ya zo sosai. Alhaji Kabiru, musamman irin mutanen da suke karkara za ka same su majoratin su manoma ne da makiyaya. Wani irin kira su ma kake masu musamman na maganar haɗin kai? Rayuwan ta yi tsada, ta kai wani abu yadda kake ganin abubuwan in ka shiga kauyukan yanzu, to sai kaga abubuwan yana zama musu da wahala. Za su ciro ɗumbin kuɗaɗe su je su sassaye, musamman kamar masu noman rani lambu, in suka ɗauko kayan suka kawo masiyan gashi ga irin yanayin kuɗi yana shafan su, abubuwa da sun je kasa, abubuwan ga yadda suke. Wani irin kira za ka masu ko fatan alkhairi da su ma suke a bana? Kiran da zan yi shine ga mutanen mu, yan uwan mu, kakanni da iyaye da suke karkara, shine su yi kokari su bu hanyoyin da mutanen birni suke bi. Duk da na san akwai lungunan da zaka samu mashin ma wani baya shiga. Wato abin da nake nufi anan shine su ma su zama cewa sun taho an dama da su. In ba ka da account ka yi kokari kaga kayi. In kuma kai kana tsoro ko ka girma kana ganin ba za ka iya ba, kana da yaya kana da jikoki, ka yi kokari ka same su su je su buɗe. Kamar yadda muke faɗa kullum, an riga an samu ci gaba. Magana ta gaskiya, wannan tafiya ya zama na zan iya ci maka dole. Yau in baka waye ba ma ya kamata gobe ka waye. Ba za a koma baya ba fa, kullum ci gaba ake yi. A nan ina kiran al'ummarmu na karkara su yi kokari su bi waɗannan hanyoyin kamar yadda mutanen birni suke bi. Duka abin ɗaya ne ba. Za ka samu wani ma a karkaran ma karatun da yi ma kai baka yi ba, sai dai ka ce kai kana cikin birni. To a tafi, muna so duk a gudu tare a tsira tare. Su zo su ma su bi waɗannan hanyoyin da mu mutanen birni muka bi. In aka bi insha Allah duka wata rana zai zama na tarihi, sai dai a yi ta labarin cewa da mun fuskanci wata damuwa. Fatanmu shine insha Allah kowa ya waye, kuma Allah ya da a tunanina yanda ake shiga lunguna, saƙuna, ana wayewa da mutane kai. A tunanina mutanen mu na karkara su ma duk za su waye, za a samu sauki. Amma baka tambaye ni ba, ina so in dan faɗi wannan shine game da al'ummar mu da suke karkara wanda suke noma. Gaskiya ne suna fuskantar damuwa ta tsadar taki da kuma rashin kuɗin a hannu, wanda in ba da kuɗin nan ba gaskiya wani ba zai samu taki ba. Inda a birni zan iya ce ma ra'ayi amfani da transfer, amma a ƙauye sai sun ga ainihin zahirin kuɗi. To kaga anan ma ya kamata gwamnati ta yi kokari ta ga ta kyautata wannan, wato a bawa mutane, a dinga samun musu da kwayannan kuɗaɗe da muka yi magana na ɗazu, da kuma cewa taki a samu cewa ya ɗanyi rangwame. Insha Allah ina ganin in gwamnati ta yi haka za mu gudu tare mu tsira tare da taimakon Allah. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Godiya ta musamman ga muryar Fulani Peace Initiative Network da ta ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin a daidai wannan lokacin. Alhaji Kabiru, kafin mu ba ma masu bibiyan mu ta wayoyi da shafin Facebook namu, Alhaji Kabiru zan so ka ɗan ja kan hankalin manoma da makiyaya, musamman yanzu kaga an fara samun ruwan damina na saukowa, musamman za a zo a shiga noma. Kaga yanayin yadda tsadan ta yi rayuwa, duk wanda aka taɓa shi kaga zai ji abin da zafi. Dan Allah, kamar waɗansu guraren, musamman Allah ya ma jami'an tsaron mu albarka, musamman jami'an tsaron mu irin na sojojin da suke kauyuka, naga har sun fara kira
guri-guri su zo su tara manoma da makiyaya a guri ɗaya. Gashi bazara ta taso, ya za a yi a ga an samu noma ya tafi, kiwon ya tafi ba tare da wani tsangwama ba. Me za ka da ƙara mana akai? Alhamdulillah, farko za mu yaba ma hukumomin tsaro da suke ƙoƙarin cewa ƙasar mu ta zauna lafiya. To shi dama manomi da makiyayi, Hausawa suka ce ɗan juma ne da ɗan jimmai. Wato dole ne za a iya samun damuwa, amma yana da kyau a ce sun fahimci kansu. Shi ne za ka samu mutum yana noma kuma yana kiwo kuma yana yin haka dai Rayuwar ciki. haka rayuwar take. To mu yi ƙoƙari don Allah, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu mu zauna lafiya duk inda muke. Fatan mu shine mu yi addu'a Allah ya kawo mana ruwa mai albarka, mu samu damuna mai albarka. Duk da baka tambaye ni ba, akwai wurare da ake samun matsala, za ka samu manomi makiyayi shi yake bin wannan wuri, wato layi. To alhamdulillah, saboda ƙoƙari da jama'a suke yanzu, tunda Baba Buhari ya ce a koma a yi noma, za ka ga wani bai da gonan zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya je ya tara wannan labi ya yi shuka. To shi kuma wannan makiyayi wurin yake samu yake bi. Yau in ka zo ka yi shuka a wannan wuri, ka ɗauka ma bai ci ba, amma dabbobinsu in sun taka maka za a iya samun matsala. To a nan, don Allah muna kiran 'yan uwanmu da suke ƙoƙarin yin noma, suke yi akan irin wannan labika ɗin na shanu, su yi ƙoƙari cewa an kyautata, an zauna lafiya, kasi su bar musu wurinsu, domin wurinsu ne. Tunda ana tabbatar iyayenmu da kakanni sun gaya mana tun da dama akwai wannan wurare da aka ware wa Fulani. To don Allah yi ƙoƙari a ga an kiyaye, kar kai noma a inda saniya za ta bi. Mu yi ƙoƙari mu kuma Fulani, in har Allah ya sa aka yi noman nan, mu yi ƙoƙari mu ga cewa dabbobinmu ba su je sun ɓata amfanin wayannan manoma ba. Duk abin ba shine a gudu tare a tsira tare, kuma aka bi wannan hanyar an samu matsala. In Allah ya da babu wani abu da zai faru. In kuma ya faru ba fata ba, maimakon ka ɗau doka a hannunka, yi ƙoƙari wata hukuma da take kusa da kai ka sanar da ita domin a samu maslaha. Duka abu ɗaya ne. Da fatan za mu zauna lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Amin summa amin. Alhamdulillah, za mu ba da numban waya don masu sauraron mu, masu bibiyan mu. Muna ba da 070-3235-3315 don masu bibiyan mu. Ga wani akan layi. Hello? Hello? So da alamun layinsa babu kyau. To Alhaji Kabiru, a wannan ga wani ma akan layi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina gaishe da babban yaya Alhaji Kabiru. Allah ya saka da alheri. Amin, na gode. Sunana Ibrahim Bakudun ne mai daga cikin garin nan kusa. Alhamdulillah, gaskiya muna farin ciki da aka yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, aka yi shi ba tashin hankali ba wani abun nan. Kuma shi wanda Allah ya ba mu ta shi da Allah ta shi rufe. Ba wani adawa, duk wani adawa da za mu nuna mai sai dai fatan alheri. Amma mu bayan adawa bane, masu neman alkhairi ne, muna neman zaman lafiya ne a lafiya a cikin Najeriya gaba ki daya. Allah ta yi shirko, Allah ba shi ikon cika alƙawarin shi. Mun maganar gaskiya kuɗin nan da ake abin nan ya kamata a ce yanzu mun yi kokari, mu kananun yan kasuwa gaskiya muna cikin damuwa. Don gaskiya wannan kuɗin da ake yanzu abin nan da ba ta tafiya. Ya shi ɗan cinikin da za ka yi ma wanda kuɗin na a hannun ma ɗan cinikin da ya saka je gida ka yi shi abin nan ba su kare, kasuwanci ne kare ja ba yake. Ya kamata gwamnati ta duba ta mutu abin nan gaskiya mun masu kananan abin nan cikin mamuka. Da duka mai matsan gwamnati ta kuma wannan hanya ya mai bukatun Allah ta cika alƙawarin da ya ɗauka. Ya mu gobe ne daga cikin garin nan ta kai da ta. To Malam Ibrahim. Agode. Allah ya saka da alkhairi Malam Ibrahim. So ka ji irin kiran da yake musamman akan abubuwan da muke faɗa na maganar kariyar tattalin arziki ya ma shafi jama'a da yawa. Ga wani akan layi sai ka da kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Barkanku da wannan lokaci. Masha Allah. Wallahi bai ne jari to cikin garin Makana almar hukumar tsoro da Harbo. So muna maka maraba da shiga Alhaji Allah ya cikin saka da alheri. Amin, malam Bala. Ya Allah ya saka da alheri, gaskiya ka yi bayanai gaskiya mun ga. Ya bayan da suka yi gaskiya mutane in dai za a yi amfani da wannan gaskiya ta za ta samu dafa. Ba ka bane daga farko kuma abin da aka yi wanda ya samu ya samu. Wanda bai samu wanda Allah sai a yi tawakkali. Dan Allah ne ya ba shi. Don mulki na da gurin Allah ne. Ko ba haka bane? Sai komai a bar wa Allah shi ne gaba, shi ne kuma rore ne kai mara gaba, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ko bayanin da Alhaji Kabiru ya kai yayi magana game da akawu din nan, kuma na ji daɗin sa. Ba mu mutane da gawa da mu muna da ɗan rauni na game da wannan. Kuma fatan mu Allah sa mu ji mu yi amfani da shi. Allah ya saka mu da alheri.
shugabannin da muka zaɓa Allah ba su iko mari adalci mu kuma Allah ba mu iko kuke biyayya sai an jima. Allah ya saka da alheri Malam Ibrahim. Ka ji dai duka ana kokarin kira da haɗin kai da kuma yadda wannan kuɗi ya shafi jama'a. Ga dai wani bari ya ɗauka da sai ka samu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Zuwa ma ba ko ba ta da zuwa. Na gode. Ina tare da Ahmed Idris ne daga Jere. To Malam Ahmad Idris da gudunmuwanka. Ni wato maganar da zan yi a cikin manoma da makiyaya. Gaskiya na ji magana ya mun daɗi haka gara a ce ya kasance su manoma da makiyaya dama yan uwa ne. Kowa kuma ya san da wannan. To tsakani da Allah tsangwaman da ake ma su makiyayan da su abin makiyayan ai masu lafi ake a ware ma fulani guri da ya kamata a ce su inda samun suna ɗan kula da dabbobin su. Shi ne tsakani da Allah maganar maciji shi ne da wani ke haɗa abubuwan don Allah ne ina kira da manoma don Allah su ɗan yi abin nan don saboda koma gonan nan da baki babu buhari abin nan bai abin nan mu tsakani da Allah al'umman fulani tsakani da Allah muna takure saboda inda za mu bi mu ce mu abin nan mu kula da dabbobin mu ma ba a rike mana duk inda ka san ba a noma da a wannan shekarun ka dawo za ka samu waje ya dawo fili ne gaba daya. Tashi lafiya. So mun gode. Alhaji Kabiru bar mu koma kan shi wannan bayanin da yi musamman kaga abu ne da muke fuskanta yanzu shine a gaban mu. Musamman wannan guraren da ake magana wajen kiwo da labubbuka din nan. Alhaji Kabiru wani karin bayani za ka yi dan guri ne da ya riga ya zo ana tare. Wannan gurin wani lokaci za ka samu yanayin yadda abubuwa suka taso akwai za ka samu inda mutanen wannan area suka keɓe ma irin guraren dabbobi to sai ka iya samun wani ko irin yanayin rayuwa ko da yana bariki tsawon shekaru in ya je ya rasa wurin noma wajen zai tashi to kuma kaga yau muna da mai anguwanni muna da irin harɗoɗi muna da dai shugabannin matasa to wani lokaci za ka ga waɗansu mutanen ba ma lallai suke sauraron su ba dan in kaga suna jan yanzu majority zaka samu aka yi barna ganin irin raunin abubuwan da suke faruwa sai kaga mutanen gari suna taka irin wayannan din zaka ga majority abu yana tasowa shi ya san hukuma ya san police station ya san gurin sojoji wani irin kira zaka mana dan da in ka duba shekarun baya da suka wuce kai tsakanin manomi da makiyayin a gwajin ake yi a wurin kuma ake gamawa in ya fi karfi shine su je wajen arɗo ko mai anguwa to amma yanzu in ka lura wurin ma ba wurin yake tsayawa ba wani irin kira da jan hankali da zaka mana duka abun yadda ka faɗa a gudu tare a tsira tare. Wato dai kiran shi ne babu abin da ya fi haƙuri da kuma sanin ya kamata. Sanin ya kamata shi ne kar a tsare ma fulani wuraren da suke yin kiwonsu da inda suke bi da inda suke yin kiwonsu. Domin gaskiya mutane da yawa yanzu mutanen birni ma kamar yadda ka faɗa suna yawan fita su tafi su je ƙauyuka suna yin noma. Wani to yana da kyau a ce shi kamar wannan mai anguwa ko dagaci ko yana da kyau tunda shi garinsa ne ya san wayannan wurare kuma su suke ba da irin waɗannan wurare to su ne haƙƙin yake kansu ni na tashi daga birni na je karkara ina so ne noma kuma zan samu tana yiwa wannan mutumin dama ina da kima a gurin shi ko kuma ina zan mai wani hasafi ya taimake ni to shi din ya ji tsoron Allah in har ya san wannan wuri fulani suna amfana shi to gaskiya bai kamata ya bayar ba a matsayinsa na shi babba ne a wannan wuri ya san wannan wuri to bai kamata ya bayar ba kar ya damu da wani abu da za a bashi a shi tunda shugaba ne ma ya kokari ga cewa an zauna lafiya to in aka bi wannan hanya na cewa kai mai gari an same ka ko dagaci ko har ma hakimi ma ana samu to kai din tunda ka san wannan wuri kar mutumin birni ya je ka bashi mutanen da suke wannan wurin na karkara su da wuya kaga sun an samu sun yi wannan kamar yadda ka faɗa mu ne yawanci da muke tafiya kai kana birni kana so kai noma to bari in je wurin sarki ko mai anguwa ko dagaci haka shi ya san wurin zai bani to in har zai bayar din ya ji tsoron Allah in dai wuri ne da ya shafa muhalli ne na fulani inda suke bi ko kuma suke waɗansu hidimomi nasu to a ji tsoron Allah ku shugabanni dan a gudu tare a tsira tare in aka bi wannan hanyar insha Allah ba za a dinga samun matsala ba amma in ba abu ba akwai matsala kuma ba ma fata Allah ya kiyaye bari mu dauki wannan shine mai kira na karshe hello wa alaikum salam da wa muke magana lafiya kalau da wa muke magana suna da gudunmawa
To masha Allah, me gudunmuwanki? Allah ya saka masu alƙalƙin abin da kan ce a kan wannan zaɓe da fatan kowa zai karɓi wannan sakamakon a zauna lafiya. To masha Allah. mun gode. To mun gode, ita tana kira akan sakamakon zaɓe a yi haƙuri a ɗauka a zauna lafiya. Alhaji Kabiru wani jan kunne za ka musamman su 'yan uwan Fulani in aka zo aka keɓe kuma aka ce nan ko gona ne a daraja hakunan juna. Manomi inda ka gan shi shi ma shanunsa kenan. In bukata ta so masa wurin zashi shi ma ba fulatani wannan shanun ya sani shi ma in bukata ta zo wajen ya za a kiyaye hakkin jama'a kasa daga ke kaɗai ganin lokacin. Kamar ɗazu na ba da ɓangare ƙarfi wurin manoma. To 'yan uwana Fulani. Da na so in yi da Fulatanci amma ya ce min na yi da Hausa. Ina kiran ku 'yan uwana Fulani don Allah mu yi ƙoƙari in har gona ce ta manomi mu kiyaye. Magana ta gaskiya akwai ciwo mutum ya noman shi ka zo ka shiga gonarsa gaskiya akwai ɓacin rai. Har ga Allah ma laifi ne. To anan don Allah mu kiyaye har an ce wannan gona ce. In dai gona ce sai dai alhamdulillah ma akwai bayanin ma da zan ma duk da ba time. Wani lokaci Fulani muna kuskure muna tura 'yan yara ƙanana wanda su kansu ma ba su da hankalin sanin kansu kuma muna ɗaukar dukiyar nan mu ɗora su a kai mu ce su tafi ba su da ƙarfin da za su iya tare waɗannan shanu. To yana da kyau a ce in za a tura ko da gamaɗa ne in za a tura yara yana da kyau a ce an tura manya amma bai kamata ana tura ƙanana ba domin me duka fatan mu shine kar a samu matsala. Ku kiyaye insha Allah su kuma manoma kar su yi noma a inda kuke din aka bi wannan duka in Allah da zai zama tarihi an daina domin an waye insha Allah za a je. Alhaji Kabiru Hailar da muna maka godiya ta musamman da shigowa wannan shirin kamun kada lokaci turka shi lokaci ya mana abin da gashi ka ɗau bayani amma akwai lokaci gaba insha Allah zuwa sati mai zuwa. So godiya ta musamman ga shugaban wannan gidauniya malama Hajiya Sumayya Abubakar sai kuma shi ma'assasin gidan rediyon Honorable Ibrahim Salihu da Suke sai kuma shi shugaban wannan gidan rediyon Malam Kabiru wanda aka fi sani da Skipo. So sai shi DJ mu yau DJ Jabs. Allah ubangiji ka hada mu sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.